alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na fitila, inda muke cigaba da karanta muku littafi mai suna Sakatariyata, wanda Azizat Azi ta wallafa. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne a daidai inda muka ji Amina ta ce da tana da hali ma makaranta za ta koma, sai dai iyayenta masu ƙaramin ƙarfi ne. Kuɗin makarantar Farida ma baffanta Musa ke aikowa tare da na buƙatunta. Duk wata ya so ya ɗauke ta, sai dai Amina ta ƙi, musamman ma da ya maida Inna zuwa gidansa a Kano. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Ganin zaman gidan shiru ya sa ta fara yin su kunun zaƙi da zoɓo tana siyarwa. Shekararta ɗaya tana zawarci. Ibrahim ya fito neman ta shi ma dai yana da mata. Bata ba shi dama ba, sai dai ganin Haruna ya dawo yana son maida aurensu ya sa ta yi saurin amincewa da Ibrahim. Haruna ya yi nadamar sakinta, a cewarsa bai san ya aka yi ya sake ta ba. A Saminaka Ibrahim yake da zama da shi da matarsa da yaransu 3. Watannin farko an tafi lafiya-lafiya, sai dai daga baya matarsa Kubura ta fara nuna halin muguntarta. Ƙarshe sai raba musu gida Ibrahim ya yi. Lokacin Amina na laulayin ciki. Sai da suka raba zama, Amina ta samu sakewa ita da 'yarta. Da cikin ya cika wata 9, Amina ta haifi ɗa namiji. Hakan ya faranta wa Ibrahim rai, saboda yaran Kubura duka mata ne. Wannan haihuwar ya jawo Kubura ta sake jin tsanar Amina. Daɗi dai ba daɗi. Suna zaune har Faruk ya shekara 2. Kasance abubuwa sun fara ja baya wa Ibrahim, ya sa suka bar gidan haya suka koma gidansa. Zama tare da Kubura dai sai dai abin da ya ƙaru. Wata rana da Safiya 'yar Kubura suka yi faɗa. Farida da Safiya 'yar Kubura suka yi faɗa. Kubura na kicin ta ji kukan Safiya, ai kuwa ta fito da gudu ba tare da bin bahasi ba. Ta kama Farida. Ta kama jibgar Farida, da ƙarshe ta kai ta kicin ta sa wuƙa a wuta, sai da ta yi ja sannan ta cire ta manna a bayan Farida. Farida ta challa ihu, wanda Amina da ake wa kitso a maƙwabta sai da ta ji kukan 'yarta. Da gudu ta sa hijab ta taho gida, inda ta samu har lokacin Kubura bata cire wuƙan da yake kwance a bayan Farida ba, har wajen ya yi rami. Tsabar wuya tuni Faridan ta suma. Amina ta yi kan Kubura ta kama ta da faɗa, wanda a sanadiyyar kokawa da suka yi da Amina ta rasa cikinta. Wannan ya sa Amina ta nemi saki a wajen Ibrahim. Duk wani magiya da roƙo ya yi, amma ta ƙi yarda. Ƙarshe cewa ta yi idan bai sake ta ba, da shi da matarsa za ta shigar da su ƙara kotu na zubewar ciki da kuma ƙunar da Kubura ta yi wa Farida. Dole haka Ibrahim ya sake ta ba tare da ya so ba. Bata bar masa Umar Faruk ba, ta ce idan ya cika shekara 3 za ta ba wa ƙanwarsa Sadiya da bata jima da aure ba. Hakan kuwa aka yi, don Amina da kanta ta kai Faruk wajen Sadiya da ke aure a Kaduna. Ta ce mata madamar Ibrahim yana tare da Kubura, matsawar Ibrahim yana tare da Kubura, bata yarda ta mayar da Faruk Saminaka ba. Aikin kilina Amina ta fara a wata private school da ke unguwarsu, inda a nan ta saka Farida. Dalilin Farida ta haɗa Amina da Alhaji Kabir mai makarantar. Wata rana ta yi wa wata 'yar ajinsu duka, iyayen yarinyar suka kawo complain makaranta. Da komai ya lafa, Alhaji Kabir ya kira Amina ya fara mata faɗa akan rashin kwaɓar Farida da take, wanda hakan ya jawo Farida ta zama bata jin magana. Amina ta sa kuka tare da cewa tunda kalan da ake yi wa 'yarta kenan, za su cire Farida a makarantar. Alhaji Kabir da yake da tausayi ya fara bata haƙuri. Daga ranar suka fara mutunci. Wata rana da ya ji tarihin rayuwarta, ya ce mata me zai hana ta koma makaranta. Ta ce ta so hakan, amma yanzu kam ba hali, sai dai gaba.
Alhaji Kabir ya ce mata idan ta samu mai taimaka mata za ta koma. Amsar da ta bashi ya sa zuwa sati biyu ya samo mata fom ɗin SS1 a wani makarantar gwamnati. Da farko ta ƙi, sai dai daga baya da ta yi shawara ta amince. Ta daina aikin cleaner ta koma makaranta. Bayan shekara biyu lokacin tana SS2, Alhaji Kabir ya bayyana manufarsa. Da farko ta ƙi shi, daga baya ta amince amma da sharaɗin ba za ta zauna da matarsa ba. Sai a lokacin ya tabbatar mata da shekara 4 da rasuwar matarsa, kuma ba su taɓa haihuwa da ita ba har ta rasu. Auren Alhaji Kabir, Amina ta samu kwanciyar hankali aure wanda rabonta da shi tun aurenta da Salihu. Bayan da result na WAEC ɗinta ya fito, Alhaji Kabir ya nema mata admission a UJ University of Jos. Bata samu ba, don haka kawai ya nema mata ADR CLIS AB Rufa'i College for Legal and Islamic Studies da ke Misau, inda ta fara karantar law. Da ta gama diploma lokacin ɗansu ɗaya Hamza, ta fara koyarwa a makarantarsa kafin ta ci gaba da karatu. Sai dai samun wani cikin ya sa ta ajiye batun karatu a gefe tukunna. Ta ci gaba da renon cikinta. Zaman Amina da Alhaji Kabir zama ne na amana. Yana son Farida tamkar shi ya haife ta. Har lokacin da ta haifi Hamza bai taɓa nuna wa Farida bambanci ba. Alhaji Kabir ɗan asalin jihar Zamfara ne. Yana da ƴan uba, amma a wajen mahaifiyarsa su biyu ne, da shi da ƙanwarsa Hannatu. Mahaifiyarsa ta rasu tun yana shekara 6. Uquba na matan uba ya sa ya koma wajen ƙanwar mamansa da ke aure a Jos. Lokacin yana shekara 11. A nan ya yi karatu, ya zauna har ya kai matsayin da yake yanzu. Hannatu ta jima da rasuwa. Ta rasu jim kaɗan da barinsa Zamfara. Raliya ɗiyar Hajiya Aina'u marikiyarsa ya aura. Sai dai har Allah ya mata rasuwa ba su taɓa haihuwa ba. Haka nan bai ƙara aure ba sai akan Amina. Sau biyu tak ya kai Amina Zamfara, inda a nan ta gane ƴan uwan Alhaji Kabir ba sa ƙaunarsa. Shi ɗin ma abun hannunsa ya sa suke ɗan girmama shi. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai ku saurare mu a shirinmu na gaba a wannan tasha namu ta YouTube channel mai suna 5 Elements TV, domin ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu kamar fina-finan Hausa masu dogon zango da masu gajeren zango, da littattafan soyayya, da hikayoyi, da yaƙe-yaƙe da dai sauransu. Sai ku shiga ku yi liking, ku yi comment, ku yi subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawa.